Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan channel namu mai albarka Crypto Signal AMC. Da farko ka danna mana subscribe, kai mana share, kai mana liking domin samun shirye-shiryenmu akan Crypto Signals. Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan channel namu mai albarka, barkanmu da safiya. A yau na kawo muku wani airdrop mai suna Tokendex. Wannan airdrop mai suna Tokendex in zaka shigo cikin TrustWallet ko kuma da farko zaka je description na wannan video a YouTube ka kwafo contract address da kuma link na wannan airdrop mai suna Tokendex. So bayan ka kwafo duka wa'innan abubuwan zaka zo ka samu TrustWallet naka ka buɗe shi, bayan ka buɗe shi zaka zo inda zaka yi searching coin naka gashi nan, so sai ka hau kan shi, bayan ka hau kan shi zaka ga ya nuna ma inda zaka yi pasting contract address ne ko kuma ka yi searching token by name. So zaka yi pasting ɗin shi a nan gurin, in ka yi pasting contract address zaka ga token ɗin ya fito, kun gan shi. So sai ka kunna shi, in ka kunna shi sai ka hau kan shi. So bayan ka kunna shi ka hau kan shi za ku ga gashi nan already ya buɗe TKX. So za ka shiga wato dapp browser, in ka shiga dapp browser za ka yi pasting link na wannan airdrop ɗin a cikin nan. So za ka yi pasting nashi, bayan ka yi pasting za ka canja network naka ya koma kan smart chain. In ya koma kan smart chain sai ka zo ƙasa za ka ga inda aka rubuta claim airdrop, sai ka yi claiming. So bayan ka shiga nan, nan za ka sa username naka na Twitter, nan na Instagram, ba ma sai ka yi joining ba, kawai za ka iya sawa. In sa nawa. So kamar yadda kuka gani ga nawa, so in yi pasting nashi ma a nan still. So kamar yadda kuke gani gashi nan kun gan shi. So abu na gaba da za ka yi shi ne za ka yi selecting a nan, za ka ce I have completed, sai ka ce completed task, sai ka ce claim airdrop, connecting. Bayan ka yi connecting zai nuna ma confirm transaction kamar yadda kuka gan shi gashi nan. So ga abin da za su ɗauka, sai ka ce approve. So ni already na riga na yi a ɗayan wallet nawa, so wannan dai da ban yi tutorial nashi bane shi ne nake yi. So bayan ka yi ka ce approve, so sai ka zo ka danna back, sai ka danna nan gurin, sannan sai ka zo ka danna nan. So nan wallet, sai ka ce wallet. So in ka shigo wallet za ka kalli gashi already sun baka guda 10k. So na gode.